Salamu alaikum ‘yan uwa. Yadda ƙanin babana ya kwana da ni. Na je gidan kakata in gaida kakata, na je na samu ba ta nan, ta je gaida ƙawarta. Sai ya kira ni ya ce in zo zai aike ni. Da na je ni sai ya ce in je ɗakinsa in ɗauko masa ruwa a kofi. Da na je sai na je na same shi, sai ya kira ni ya ce mini in zo in sha kafin shi ya fara sha. Sai na ce a'a shi ya fara sha, sai ya ce a'a ya ajiye ruwan don ni ne, ai ya san zan zo don an gaya masa. Da na zo ni sai na sha ruwan, da na sha ruwan sai na fara jin hankali na fara gushewa. Sai ya maida ni ɗakin ya ja ƙofa ya rufe. Ban san me ya faru ba, tashi na sai na ga jikina duk ya ɓaci da jini. Ya kwana da ni, ya ci ni kuma bai haƙura ba, da na farfaɗo ɗin kuma sai ya ci gaba yana ta hawa da sauka a kaina. Yana ta hawa da sauka a kaina, ina ba shi haƙuri ya daina bai daina ba. Sai da ya tashi sai ya ce mini idan kin ji daɗi gobe in kin zo mu ci gaba. Ni kuma da na ji daɗinsa washe gari kakata ba ta nan, sai da na faki ba ta nan. Sai na je na dawo. Da na dawo sai na zo na same shi shi kaɗai, sai da na lalleƙa na ga ba kowa sai na sake lumewa a ɗakin shi. Ina ganin shi sai na tsalle na faɗa kan shi. Na ce mishi baffa ka iya aiki, aikinka yana ci, buranka akwai daɗi. Shi ya sa na sake dawowa. Shi ne sai ya ce to in cire kayana zai maimaita irin ta jiya. Ba gaggautawa saboda na ji daɗin abin da ya min jiya. Sai na sake cire kayana. Na cire mishi nashi sai ya ce mishi na sha mishi kan azzakarinsa. Sai na sha, ya sha min nawa. Sai ya kwantar da ni, da ya kwantar da ni ya hau kaina ya fara hawa da sauka. Ya gusar da ni hayyacina. Sai na ce mishi babba ka iya aiki saboda kai ba ƙaramin jarumi ba ne. In dai har haka ne matanka ta huta, matanka ta more. Kayan aikinka yana da daɗi, yana da kyau. Shi ne yadda kawuna babbana ya lalata rayuwata. A haka na lalace, muka ci gaba da lalacewa a ɗakinsa. Duk sanda na samu kakata ba ta nan sai in wuce in tafi wurinsa. Sai in tafi ɗakinsa in je mu ta lalace wurin mata. Yana nishaɗantar da ni, muna nishaɗantar da juna. Har ya zo ya kai ga lokacin da ba na iya haƙuri a gidanmu sai in na taho gidan kakata. Tun ba a gane ba har aka zo aka soma ganewa ina son zama a gidan kakata. Aka ce to in tattara in dawo. Yadda muka ƙarasa lalacewar mu a gidan kakata kenan. Ya kwana da ni, ko da dare in ya je hira baya iya hira sai dai in ya dawo gida wurina. Mu ci gaba da cin junanmu a gidan kakata tare da babbana.